Yo, ‘yan Najeriya kuna tare da naku gungume uban ‘yan banza aljanna gafara huta salamu alaikum. Arne ka hasan kare da akuya ko baka ci kana taɓa bundi ni na dai naku tsar ɗan mai anguwa ba. To na zo in rirrige muku uwa don kun tsagaro tsuliyar dodo ‘yan ƙashin buru ba kun tsagaro tsuliyar dodo duk inda wani ɗan Najeriya shi kishe mun hurza mu uwa shi. Bari mu fara don mu ba mu samu malaman ku cikin malaman duniya ba mu sa su. Arna ne kawai duka arna ne kab Najeriya tun daga malam ya haye jingir ya jingina mu uwa tai Shek Dahiru Bauki ya bauka mu uwa tai Shek Balalau ya balala mu uwa tai Shek Kabiru Gombe ya kambara mu uwa shi Shek Ahada Sunna ya suntuna mu uwa shi bura Shek Idrisa Dutsen Tanshi ya tafsa mu uwa tai bura dan me tsagara mu uwa ku sannan mawaƙan ku na ga wani shege rarara shike don mai raraka mu uwate ya zunduma mu uwate don uban da ya kawo shi duniya. Adamu Zango ya zungura mu oshi bura, Alunuhu ya nanaka mu oshi bura. Duka kai inda wasu mawaƙan Najeriya suke da malamansu da kuwa na zungura mu uwasu don mai zazzaga mu uwaku. Ku ba za ku ba Nijar lahiya ba don mai cin uwaku. To mu ho cikin Nijar da ka taɓa Nijar mutum guda nake gaya ma mu kamar ka taɓo mila'ika haka muke ji dan me zazzaga mu uwa ku. Allah mutum ɗaya cikin Nijar ka yi suke ka tsagaro shi to ka taɓo mila'ika kawai ka tsagaro tsuliyar dodo dan me ninniga mu uwa ku. Shagu ɗayan banza ɗayan asara kawai. Mu da kun ka gani maciyin uwa na dan kaf Najeriya babu ɗan sunna. Najeriya kaf babu ɗan sunna ni a wajena babu ɗan sunna duk ɗiyan banza na dan me cin uwa ku. Shagu ‘yan iska ɗiyan halababba ‘yan iska shashatattu kawai. Mara